Hajiya sunan maza ki sake jiki ba za ki iya bane. Sunan maza ba reputation. Ku shirya ku yi kunnen nake lalo. Okay, boys and let's go. Ba wani bane ya kawo. Out. Out Hajiya. Wannan kuma ne Okay. Boys and let's go. Hassan, Out. You. Boys and Ibrahim, Aliyu, Hussein, Usman, Yusuf, Umar, Muhammad, Sani. Wala ta ba mai gajera ne. Shigo. Ko champion. Baba Shafi ce champion. Ce Baba Shafi. This is the champion. Baba Shafi. This is the champion. Wadau Baba Shafi. Yaya, kai. Kali. Dalla ku dan yaro a gefe. Mu je.